Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Rai Dangin Goro, inda za mu rika karanto muku labarai daga cikin littafin abokin hira, wallafar babban malamin nan Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. Allah Ubangiji ya ƙara kare imaninsa, tare da ni Babangida Salihu Adamu. Littafin abokin hira, littafi na ɗaya, labari na ɗaya, mu sha dariya. Wani mutum ne mai gemu ya ɗauki jariri, jariri yana ta kuka, sai wani mai askakken gemu ya karɓe shi, sai nan take jaririn ya yi shiru, sai zolayi mai gemu ya ce, ku masu gemu ban tsoro gare ku har ga ƙananan yara. Mai gemu ya ba shi amsa nan take, ai yaron ya yi shiru ne don kayi kama da mahaifiyarsa. Darasi: kada ka yi izgilanci ga halittar Allah, kada ka raina sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kafin ka faɗi magana, ka yi tunanin irin amsar da za a baka.